yau da mu yi magana ne akan kuɗin CD. Sau da dama zaka ga mutane ba su taba zuwa Ghana ba, in fact ko sunan Afla ba su taba ji ba, amma na su dinga ce maka kuɗin CD yana nan kaman yayi kaman kaza da kaza kaza da kaza. Amma yau na ce bari na muku bayani dai akan kuɗin CD, shin ya kuɗin CD yake. Kamar yadda kuke kallo wannan shine 200 Ghana series. Wannan shine 200 Ghana series, shine babban kuɗi a Ghana gaba ɗaya. Bayan 200 akwai 100 Ghana series, bayan 100 Ghana series kuma muna da 50 Ghana series, bayan 50 Ghana series akwai 20 Ghana series, akwai 10 series, akwai 5 series, sannan akwai 2 series, sannan kuma akwai 1 series, sannan muna da wani abu da muke kira first west. Amma bari na yi ma mutane ya canjin yake in an kwatanta shi da kuɗin naira. First west dai a takaice first west kawai yana nan kaman kobo, inda 100 first west shine zai baka 1 series, sannan 100 Ghana series kuma da yake kun san Ghana na fama da matsalan tattalin arziki, dala na fama CD wahala sosai. Yanzu in ka canja shi a naira 100 series yana kwatankwacin 5,000 ne da wani abu, kaga that's to say 1,000 na Ghana series yana kwatankwacin 50,000 da wani abu, wanda a wata hudu baya da suka wuce abun ya kusan ya kai naira 70,000 ma yanda canja yake, amma sakamakon matsalan da CD ya samu da dala din nan shi yasa ya zama haka. Amma to abun da yake confusing mutane shine zaka ji ana 1 million, 2 million, 3 million, 10 million in ka zo maimakon ana ce maka 100 series. Okay, abun da ya faru shine a shekarun baya lokacin da Kufuor tsohon shugaban kasan Ghana ya mulki shine ya kawo wannan tsari, ya goge 0-4 a cikin CD. Idan ka ji dan Ghana ya ce maka 1 million, that is all currency kenan, yana nufin 100 Ghana series sakamakon 0-4 aka goge. Wannan shine a takaice yanda canji yake a Ghana. Da fatan kun gane me nake nufi.